ce sai ruwan rijiyar tamu ta kare kenan. Sani nai muna da miya sauri ya a gidan shi yasa haka. Ki haƙuri fa idan dariyar nan ta bata miki rai. Kisa na ji tun garin namu yana ta kanshi ashe babban bako zamu. San da zuwa babban bako. Yawwa sannu. Bara mu kai ruwan namu gida mu je mu dawo mu zo mu karɓo sarrafa. Ina gida ina jira. Ya kamata ki koma gidan ruwan ki je gida. Na zo na same ki. Alƙur'ani Zambia yana bani mamaki yanda yake dan birni da shi yanzu wacce zai ce yana so sai Habiba. Lamarin Allah kenan. Ba mamaki kuma sai kiga duk fadin garin ba wacce yarinya da yake so sama da Habiba. Allah mu dinga kai ruwa ne. Haba yaya na. Mu je dai ni na raka ka gida. Ina so da ka ba ta da na dauki ruwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Umma. To, yau kuma kasuwar tudun wada ce ta jira gida? Wannan ba. Tarabar ka ce yanzu kanan kan zabi. Mozambique. Kaga ta wata rana. Wannan naki ne? Alhamdulillah. Hadda baba? Alhamdulillah. Ita ko wannan na mutum ne? Wannan kuma don na mutum ne. Wannan fa? Ni ba mu dan gani ko? Ko ya isa. Ya isa. Ba ni. Kuma ɗaya zan ƙara jan haka. Wallahi ɗaya zan fisa ɗaya. Ya fa isa na ce. Allah ya saka mu zambin da alheri yau. Alhamdulillah. To ni mu bara to kina shiga ɗaki. Kuka ga naku. Dai godiya ta tabbata ga Allah yau. Allah ya sa mu dace. Ba dan kuma wani abu shikenan. Shikenan. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Habiba tana nan? Habiba ba ta nan. Wallahi tun da zuni ma'aikin da zan yi ta shiga makota. Dan Allah yi min kiranta mana.
ta ka ki kwashe mu ki basa a wajen ai sai na ga mun zai ki kwashe kayan ai jahila da ki basa a wajen ba sai kin kwashe ba tun da za ki ta ki tashi kwashe ka bar su da an sami kirani wato magana gaskiya Buhari in banda ina jin kunyan Mozambique gaskiya in zai tafi birni zan ce zan bi shi mu tafi tare dan ni ma zaman ƙauyen nan ya ishe ni domin kai kenan a ce baka da lokacin samun kuɗi daga kaka sai kaka gaskiya ina gani Najib abin da ya dace ka bar magana a hannuna ni zan same shi na gaya masa in ya so sai ka bi shi ku tafi gaskiya irin jiya da ke gagara ta yi sai ina ji ina gani sai a wurare kai dan bulan ne da ake yi baka kana yi akwai shi nan fa kana gani da ne fasa hannu ne harkokin ne da tuwa ya hakuri harkokin zan man magana insha Allah ya dai ya kamata amana zo nan wato Habiba maganar da nake gaya miki ashe ba ta shiga kunnen ki ko wannan wani irin gauri ne imin shiru ko umma keki zaki gyara ko kuwa bana son shiru ya zaki gyara ko ba zaki gyara ba sai na ma keki wallahi ke ni da ka tsaya dan Allah ka bari ya ni da ka yau ma ni na daina miki magana akan dan wani na daina miki magana da kai kake gyara wallahi sai da kici na ma keki dan Allah fice ki ba mu zauna Habiba bai dace ba a ci a matsayinki na 'yan musulma kina fito da gashinki yin hakan babban illa ce ki daina ki rinka gyara kin ji sai kuma ba haka ake yi ba abin da ya kamata nasiha za ka rinka mata su mata ba za su gane wannan abun ba karamar illa ba ne domin ta wannan hanyar mutanen ɓoye suke samun damar da za su ga cikin kawunansu har su ba su illa amma ka yi haƙuri ka ci gaba da yi mata nasiha domin duk wanda yake aikin Allah sai ya yi haƙuri ka yi haƙuri wuce ki ba mu waje dan Allah ka duba ka abokina mata sai haƙuri ba za ka taɓa haɗa tunaninka da na mace kar ka manta ba su abin da ba sani ba ba su san illa ba ne fito da waɗannan gashi Lafiya Habiba? Tambayar ki nake me ya same ki? Baya na jubba ne ya mare ni. Ya mare ki? Me kika yi masa da har zai sa hannu ya mare ki? Wato akan ki zai gwada karfin nasa kenan. Wai na yi wannan daure. Nasiya bata isa ba har sai ya sa hannu ya dake ki. Sai ka ce wata jaka to wallahi sai na dau mataki akan dukan da ya miki. Suma me ya faru Me yarinyar taimaka da ke ta? Habiba ni zaki wa shari Gaba ya bani waje. Shara ma yi haƙuri.
Umma, ina so in gaya maka ka bi mahaifinka sau da ƙafa, sannan kuma ka ba wokiyar zamana, ka kuma ji tsoron Allah a duk inda kake, domin ina tunanin rayuwana ta zo ƙarshe. Haba Umma, ba na so in ji kina faɗan irin wannan maganganun, domin tana so mace zuciya na. Allah na nan duk wanda aka sani. kai kadai kake zuwa ɗanka ya je a duk faɗin ƙauyen nan, idan na kuma ganin ɗanka a ƙofar gidana. Yunkuri tare da neman fita a cikin dokar jejin ya zame musu bahagun kulli mai wuyar kwancewa. Zazzafan furci mahaifin yarinyar yayi dangane da halin da yaron ya jefa yar tasa. Duk abin da ne maka kai ka ja kanka. Ya yanke alakar auren su lokaci guda da mummunar magana. Maharbi ɗaya ne ya shafa wa idanunsa jarkanwa ta jarumta, ya zamanto zamantakewarsa a jejin tare da matarsa tamkar gida ne a wajen su babu fargaba. Kada mutuwa ta cike ni a cikin jejin nan. Wannan wani irin mummunan fata ne haka. Kamfanin Global Action Entertainment shine ya zo muku da sabon shirin mai suna Kogon. Daga bangare ɗaya kuma su Mozambil ne suka ƙetaro cikin dokar jejin domin neman mafita akan hanyar su ta zuwa gurin mai magani. Ba na tsoron mutuwa ta riske ni a cikin wannan halin da nake ciki. To ko tun da haka ne na ɗauki alƙawarin zan taimaka maka tare da ɗaukar Kogon dutse. Shan shani nawa me zan iya yi babu kai ne saboda Allah, babu fa. Da kuka lashe ta. Muka lashe ta shanshani. Ina tabbatar ma ya gan mu a wajen nan. Ya gan mu. Mana. Ya za a yi kiga abu a jiha kawai ki zo ki ɗauka saboda raini, kuma don ubanta na sake ta sake uku. Mun zo muna son a ba mu kudin aikin ma an hana mu. Wannan ɗan gidan uban waye a garin nan? Ɗan gidan da limayya ne. Wannan ɗin? Ni makocin sarkin fawa ne da yake nake zarginsa da ya sata mu akuya. Na ɗauka. A'a, ka ɗauka ko dai ka sata? A tuwa sai ana saka yawa ba. Kina da 'ya'ya ne yanzu a nan bayan an riga an kai su gabas? Me naki? Fitowa ne don in gaya maka gaskiya malam, wallahi ka ji tsoron Allah. Haka ake rayuwa, kai jira kake kawai da an haifi 'ya'ya sun dan tasa sun yi shekaru ka ebe su ka kai wa duniya? Tsoro na Allah, tsoro na halin maza. Waje faram-faram, amma in kin shiga ciki. Haba malam. Kama hanyar ce. Abu da ma yaran da ba kyale su kai ba? Wallahi baba, ubanka ne ni? Na haife ka ne ni? Ni abin da nake so baba, dan Allah dan annabi kai mun addu'a
domin in Allah yadda da yardar ubangiji ne zan zama sillar karyewa alƙadirin wannan zalimin wannan kuma na kwato wa 'yan garin nan 'yancinsu. Kogon dutse, yan mazan su yau sun tasa, mazan kwarai suna kan dutse. Haya, hai, hai, kogon dutse mazan mudu sun haura, kogon dutse maza suna kan ice. Mu ne mazajen daji, sa gudu ki gudu yan maza sun faɗi. Kogon dutse mu kau da lamfo gefe. Hai! Kogon dutse, kogon dutse, kogon dutse.